suke yi, wanda labari na samu na tambaye su domin tagomashin bai zo karamar hukumar Sandamu ba a lokacin. Sai yau gashi cikin ikon Allah, cikin ayyuka da suke yi na alkhairi na gina al'umma. Manufofin wannan kungiya kamar yadda shugabanta ya faɗi shine na gina al'umma. Duk wanda zai zo ya ba al'umma ilimi, taimakon ilimi, ya ba su taimakon lafiya, ya ba su taimakon ruwan sha da taimako iri-iri wanda suke gabatarwa, to wannan mutum ne wanda yake gina al'umma. To ina amfani da wannan damar a matsayina na shugaban karamar hukuma, ina so in tabbatar maka da cewa wannan kungiya mai albarka ƙarƙashin jagorancinka karamar hukumar Sandamu tana tare da kai. In ka duba, na sani ba inda ka taba taro wanda chairman ya halarta na karamar hukuma, ba inda ka taba taro wanda kansuloli suka halarta, ba inda ka taba taro kila wanda hakimai suka halarta. Yau gashi a gabanka mun zo wannan wuri domin mu sa albarka, mu kuma taya ka murna, saboda duk mutumin da ya zo yake taimakon al'umma kai tsaye ba tare da roƙe shi ba, to ya zama wajibi ka taya shi murna, saboda Allah ya taimake shi. Na san duk wanda yake taimako fi sabilillahi da izinin Allah ga shi ta aljanna, ko baka mai koyo ba sai ka wai ce ka abin gaba, bai bukatar ma addu'a ka, in dai yana yi dan Allah, to wallahi Allah zai taimake shi, Allah zai kare shi. To a matsayin mu na jagora, duk mutumin da zai kawo ci gaba a karamar hukumar mu da yankin masarautar Daura, to wallahi sai inda karfin mu ya kare, za mu taimake shi, za mu shiga kafaɗin shi, za kuma mu ba shi shawara ta gari ba ta son zuciya ba. Mu shugabanci da muke a karamar hukumar Sandamu adalci muke, abu ne muke yi a faifai a buɗe. In kwandala kawo za mu bayyana wa mutane an kawo kwandala, kuma wanda ya kamata mu ba kwandalan nan shi za mu ba ruwanmu da wani abin ga. So saboda haka wannan aiki ne wanda ya rataye kanmu, ka shigo ka taimake mu, to dole mu gode maka, saboda aikin da ya zama wajibi ne mu. Na sani ina da census na marayun da ke karamar hukumar Sandamu wanda suke primary school. Muna da akalla maraya 1,280 da wani abu, marayu ne ba uwa ba uba wanda suke a fadin karamar hukumar Sandamu. Saboda damuwa da muka yi da su, shi yasa muke da wannan census din, shi yasa duk abin da ya taso na taimako mukan fara kallon maraya kafin mu kalli mai karamin karfi. To ina amfani da wannan damar in yi godiya ta musamman da jagoran wannan foundation ta ALD Alhaji Awwal Lawal Daura da kuma sauran jarin kwamitinsa wanda suke tallafa mishi wajen gudanar da ayyuka. To ina maka fatan alkhairi, ina addu'a Allah subhanahu wataala ya maka jagora. Zan yi kira da sauran malamai da suke a nan wurin. Wannan kaya da aka kawo kun gani, kaya ne wanda aka kashe ɗimbin kuɗi aka so su domin a ma wannan marayu. To hakkinku ne ku malamai ku tsaya ku kula da wannan kayan, ku tabbatar da cewa waɗannan ɗalibai suna amfani da wannan kayan yadda ya kamata. Wannan shine kuka taimaki wannan kungiyar, kuka taimake ta, kuka ɗora ta akan tsari na taimako. Kuma na sani malamanmu na makaranta musamman na nan karamar hukumar Sandamu jajirtattu ne wanda suke tsayawa suna aiki tsakaninsu da Allah, saboda ina tare da education secretary, ina tare da staff ɗin shi, ina tare da dukkan wani memba wanda yake NUT. Ina da yaƙini cewa abubuwan da suke aiwatarwa a karamar hukuma ta Sandamu yana ɗaya daga cikin nasarori da muke samu wajen inganta harkar ilimi. Muna godiya kwarai ta gaske, muna fatan alheri, muna addu'a Allah subhanahu wataala yadda ya kawo ku nan karamar hukumar Sandamu lafiya, Allah ya sa ku koma gidajen ku lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aminu alaikum salam. Jabi kenan na mai girma shugaban karamar hukumar Sandamu Alhaji Usman Mato da mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Dama an ce me yasa mai hadiya, in Allah da wannan kungiyar mu higa hadiyo ta daidai, Allah ya saka da alkhairi, mun gode. Yanzu sai gabatar da wannan shiri ko kuma gabatar da wannan tallafi da ga ɗalibai
wanda shi kan shi shugaban wannan shiri Alhaji Awal Lawal Daura zai gabatar. A cikin yaran da za a fara gabatarwa akwai Abubakar Hashimu, akwai Ahmad Rufai Sani, akwai Usman Sa'idu, akwai Hawwa Sa'idu, sai Samira Sani, daban-daban ne na kowace. Assalamu alaikum. Kafin ciyaman ya taso ya kaddamar da wannan tallafi na jika da abin rubutu, ina so in sanar da headmastoci da suke wannan wuri cewa